kuwa shugabannin jam'iyyar PDP na ƙasa na iya kafa wata tafiya mai ƙarfi domin da majalisar dattawa domin samar da ɗan jihar Filato sanata a matsayin shugaban marasa rinjaye a majalisar ta dattijai a Najeriya. Hakan dai ya zo daidai lokacin da waɗansu sanatocin adawa suke nuna adawarsu da burin tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal na neman shugabancin su a majalisar dattijai. A majalisar dattijai mai ci dai sanata Isipanos Gang shi ne kadai sanatan jam'iyyar PDP daga jihar Filato, domin sauran sanatocin guda biyu na jam'iyyar APC ne. Wani sanata na jam'iyyar PDP daidai ne ma saka sunansa ya bayyana cewa yankin arewa maso yammaci ba shi kadai ne shiya a Najeriya ba, kuma ba za su iya tattara dukkanin mukamai na mulki su koma shiyar ta arewa maso yammacin Najeriya kadai ba. Shugabannin jam'iyyar PDP a ƙarƙashin togar G5 na iya ficewa daga cikin jam'iyyar kamar da wasu rahotanni ke nunawa. Hakan da yana da nasaba da yunkurin da sakataren gwamnatin tarayya George Akume ke yi na ganin cewar ya nemi ɗaya daga cikin jigajigan tafiyar sun koma jam'iyyar APC. Gwamna Wike dai ya tuntuɓi Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa a daidai lokacin da jam'iyyar PDP ke kalubalantar sakamakon zaɓe da aka gudana a ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar da muke ciki a kotun sauraron kararrakin zaben shugaban ƙasa da ke zamanta Abuja. A wata zantawa ta baya-bayan nan dai wani mataimaki na musamman ga gwamna Otom na can tsohon gwamna Otom kenan na jihar Plateau na jihar Benue mai suna Raymond Megan ya bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa mai zurfi a tsakanin jam'iyyar APC da jigajigan yan adawar guda biyar, waɗanda ya bayyana cewa hakan zai iya kaiwa ga sun sauya sheka da nan da watanni masu zuwa. Wasu rahotanni na nuni da cewa an kammala shirye jerin sunayen ministoci da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai nada, kuma an kammala binciken tsaro a kan dukkanin mutanen da aka riga aka rubuta sunayensu. Wata majiya dai mai tushe daga fadar ta shugaban kasa ta bayyana cewa ma'aikatar harkokin wajen kasar nan da mambobin kwamiti da ke kula da harkokin shugaban kasa da ne suka riga suka gudanar da binciken su na karshe akan mutanen. Idan za a yi tunawa dai mai baiwa shugaban kasa shawara na musamman dai Alake ya bayyana cewa Tinubu zai kafa majalisar ministocinsa a cikin wata ɗaya da hawansa kan garagar mulki. Shugaban kungiyar Miyatta Allah reshen jihar Katsina Malam Nasiru Fillo ya bayyana cewa an yi garkuwa da mataimakin shugaban kungiyar na kasa Manir Lamido bayan wata tattaunawa da wani mutum da ba tantance ko wane ne ba. Fillo ya kuma bayyana cewa shugaban na kungiyar Magban yana kan hanyarsa ne ta zuwa Kaduna ta hanyar Zaria a jihar Kaduna tare da sirikarsa wadda za ta sauka a Zaria. Ya kara da cewa bayan sanar da 'yan sanda dai domin bin diddigin wayarsa an gano cewar an kashe wayar tasa a jaji da ke wajen garin Kaduna. Fullo ya kara da cewa sirikar tasa ta ji tattaunawar da ya da wani mutum ta wayar tarho yayin da suke kwatancen kirar motocin da suke ciki. Ranar kuwa an samu rudani a asibitin koyarwa na Obafemi Awolowo da ke Ile-Ife a can jihar Oshun bayan naɗin mutane guda biyu a matsayin makaddashin manyan daraktocin asibitin a cikin mako ɗaya. Majiyoyi dai a asibitin sun bayyana cewa an naɗa Farfesa Oladiran a matsayin makaddashin shugaban asibitin a wata wasiƙa mai kwanan watan 22 ga watan da ya gabata. Wasikar wacce manema labarai suka gano tana dauke da sa hannun darakta na ma'aikata Hassan Salu a madadin babban sakataren ma'aikatar lafiya ta tarayya. Amma kuma ranar Juma'a da ta gabata Farfesa Paul Abi ya koma asibitin tare da wata wasiƙa mai kwanan watan 27 ga watan Yuni da ya gabata na 2023 wadda babban sakataren ma'aikatar lafiya ta tarayya Adebiyi Olufunso ya sanya wa hannu. To anan kuwa bayan kammala bukukuwan babbar sallah a Kano da sauran kasashen musulmi babu bukatar sake nanatawa biki ne da ake yin layya da dabbobi kamar su raguna da shanu, awaki da dai sauransu. Bayan kammala layyar galibin al'ummar musulmi suna cire waɗansu sassan jikin dabbobin da suka yanka inda ake yasarwa da kasusuwa da kaho da dai sauran makamantansu. A cikin rahoton na musamman na wannan mako mun yi nazari akan damarmakin tattalin arziki ga sauran sassan jikin dabbobin da ake yasarwa a Kano inda ake tattara su domin fitarwa zuwa kasashe na ketare da dama. Ga Abdurrahman Balaraba Isa da ci gaban rahoton. Abatuwa ta ke banta da hada-hadar masu sana'ar fawa da suka kunshi yankan dabbobi da fiɗa. Sai dai a dunkule hada-hadar da ake yi ta fi gaban haka.
Tuni lokaci ya wuce da ake zubar da kasusuwa da ƙahuhunan shanu. Yanzu haka sun zamo kayayyakin ciniki da ake iya fitarwa wasu ƙasashen. Kama daga sayar da kashi da ƙahon a karan kansu ta hanyar auna su kilo-kilo, zuwa busar da su domin sayarwa kamfanoni masu sarrafa abincin dabbobi. Kacokan sana'a ce mai gwabin gaske, wacce a gefe guda kan samar da ƙarin ayyukan yi. Kilo naira 50 na sai da shi naira 70. Kilo muna sayar naira, ana sayarwa 70 naira, wanda an kona shi kenan. Shi kuma ƙaho da ake sayan sa akwai fari, akwai baki, akwai jasfi. To fari shine wanda aka fi so, shi ya fi kowanne tsada, shine ake kai shi Japan, irin su Taiwan, su Ingila, nan ake kai farin ƙaho. Ko menene ya janyo karuwar buƙatar kashi da ƙahohunan a kasuwannin? Guda daga cikin masu sayar da su da ya bayyana sunansa a matsayin Christopher ya ce ana amfani da su ne wajen sarrafa kayan ado da ƙawa. Shi kashin nan akwai wanda ake chop da shi, ake yuzi da shi a makaranta, akwai wanda ake tayar da shi, akwai wanda ake abincin kaji da shi. Shi ma Malam Sani ya kasance a cikin sana'ar sama da shekaru 30 da suka gabata. Sana'a da gani wannan harkar kashi a ita nake, a ita na je maka, a ita ne aure, a ita na sai gida, a ita kuma ƴaƴana suke karatu, domin yanzu ina da ƴaƴa 19. Ɗaya lauya ce, ɗaya ma'aikaciyar jarida ce, ɗaya kuma tana bangaren asibiti. A nasa bangaren Hussaini Mai Talata ya ce sana'ar ta ba shi damar yin aure da kuma tallafawa danginsa, duk da cewa akwai wasu kalubale nan da can da suka haɗar da karancin jari da rashin ingantattun rambunan ajiya a lokutan damuna da dai sauransu. Ba mu da waje mai kyau da za mu ajiye kayayyakin, sannan kuma muna da matsalar kuɗin jari. A ɓangaren lafiya kuwa wani likitan dabbobi da ke aiki da kamfanin Agrovet a nan Kano, Sani Alhassan ya ce sarrafaffen kashin na da alfanu sosai ga lafiyar dabbobi. Abincin kaji sai amma mukan kirawo shi mu ce mai bone meal, that is kashi wanda aka daka shi aka nika shi ya zama cewa ya zama wani ingredient wanda za a iya amfani da shi a abinci. Yana da matukar amfani a jikin kaji kuma yakan taimaka musu wajen kwarin kafa, kwarin jiki da kwarin kafafuwansu don ya zauna sosai. Da yake magana wani masanin tattalin arziki Dr. Tsawani Ahmad ya ce babu wani abin yarwa a cikin mayanka, kama daga fata, kashin dabbobin, kasusuwa da makaho. Ya kuma kara da cewa sana'a ce da ke samar da abin yi ga masu yinta, ba da samar da kudaden shiga ga gwamnati. Da yake jawo kuɗi, ya tattara ɗimbin mutane wanda suke sabga a kai, ya sama musu aikin yi, suna samun kuɗi da za su ci abinci, su ci da iyalansu, su kula da lafiyarsu da makarantar 'ya'yansu. Ita kuma gwamnati an sauke mata nauyin waɗannan mutane. Asali ma ita gwamnati tana samun kuɗin shiga da ta ɓangaren waɗannan mutane, domin matuƙar za ka kashe kuɗi to gwamnati za ta amfana da kai, ko abin da ake cewa indirect tax. A daidai wannan lokaci da gwamnatoci a matakai daban-daban ke kai ruwa rana wajen sauke nauyin al'umma da ya rataya a kansu, akwai buƙatar samar da sabbin manufofi da za su tallafi ƙananan sana'o'i irin wannan, musamman ma domin rage dogaro da ɓangaren man fetur. To a gaida Abdurrahman Balaraba Isa da wannan rahoto namu na musamman a wannan mako, kuma na shan labaran ne daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. To za ma iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko kuma sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Tuma da yanzu labaran zai tsallaka kasashen ƙetare, inda wani gini da ake kan aikin ginawa ya rushe a cibiyar tattalin arzikin kasar Cote d'Ivoire da ke birnin Abidjan, inda ya ajala mutane akalla 6 tare da raunata wasu mutum 9 a cewar gwamnatin kasar. Ma'aikatar kula da harkokin gine-gine ta kasar ta Cote d'Ivoire ta bayyana cagirin haramtacce ne wanda yake da ofishin jakadanci daban-daban da kuma fadar shugaban kasa. Rahotanni sun tabbatar da cewa neman waɗanda abin ya shafa karkashin baraguzan ginin ya ɗauki sa'o'i da dama, a cewar wani mai ɗaukar hoto na kamfanin dillancin labaru na AFP wanda yake wurin a yanzu haka. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Ana ci gaba da shagulgulan sallah na wasanni daban-daban da aka bayyana cewar an shirya na tsawon kwanaki guda 5 karkashin jagorancin kamfanin Aspira Nigeria Limited, wanda ya shirya a jihar Kano a wani mataki na nishadantar da abokan hulɗarsa a jihar ta Kano. Tun da farko dai mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda dan iya Alhaji Ahmed Ado Bayero wakilta, ya yaba wa kamfanin na Aspira Nigeria Limited a bisa shirya bukukuwan sallar na tsawon kwana 5. Da yake magana a madadin kamfanin, manajan shiya na kamfanin Aspira a jihar Kano Jamilu Isa
Idris ya ce bukukuwan sallar na tsawon kwana 5 da kamfanin ya shirya na manufar inganta alaka da ke tsakaninsa da abokan hulɗa a Kano. Manajan shiri kuma ya tabbatar da cewa kimanin mutane 18 ne suka samu kuɗi da ya kai naira 50,050 yayin da wata mace daga jihar Nasarawa ta samu naira 100,000 a matsayin tukwici. To su ma dai wasu daga cikin yara da suka shiga gasa daban-daban da aka gudanar a wajen wasannin na sallah da kamfanin Aspira ya shirya sun samu kyaututtuka daban-daban na kayayyakin biba. Mawaka daban-daban ne da ke nishadantarwa a wajen wasan sallar, inda a gobe litinin za a karbi bakoncin mawaki Nura M Inuwa a wajen wasannin da ake gudanarwa a Duba Yara Mall da ke Kano. Za ku saurari labarin wasanni. Tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da Barcelona da kuma Chelsea Kes Fabregas ya sanar da yin ritaya daga buga kwallon kafa yana da shekara 36 a duniya, sai dai dan wasan ya bayyana shirinsa na shiga aikin horaswa nan take. Fabregas dai ya lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2010 da gasar cin kofin nahiyar Turai guda 2 da kasar Spaniya, sai kuma kofunan gasar Premier guda 2 da Chelsea da La Liga da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau. A rana irin ta 2 ga watan Yuli a shekara ta 1998 bayan tattaunawa da tsohon shugaban kasa Janar Abdulsalam Abubakar, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a wancan lokaci Kofi Annan ya bayyana cewa za a saki dubban fursunonin siyasa a Najeriya. Kuma a wannan rana ta 2 ga watan Yuli a shekara ta 2015 wani ibtila'i ya afka a unguwar Arawe da ke can Ojo a jihar Lagos ta Najeriya, bayan da wani kwale-kwale wanda yake dauke da yara 'yan makaranta su 14 ya kife. Haka zalika rana irin ta 2 ga watan Yuli a shekara ta 1963 Kamaru ta rufe teku da filayen jiragen sama zuwa kasashen Portugal da Afirka ta kudu. Da ƙarshe a irin wannan rana ta 2 ga watan Yuli a shekara ta 2009 mataimakin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya kai wata ziyarar bazata can Iraki. Biden dai ya kai ziyarar tare da sauran sojoji da sauran shugabanni domin tattauna ci gaba da zaman lafiyar ƙasar. Ziyarar ta zo ne mako ɗaya bayan da ƙasar Amurka ta janye sojojinta daga garuruwan kasar. Tumi sauraro da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama tun da farko an ji cewa kamfanoni na dakon sahalewa daga hukumomi domin aiwatar da ƙarin kuɗin wutar lantarki a Najeriya. Akume na shirin tabbatar da sauya shekaru wasu jigajigan PDP na tawagar G5 yayin da ya gana da Otom. Rudani ya kunno kai yayin da aka nada mutane biyu a matsayin shugabanni na asibitin koyarwa na jami'ar Wafemi a Walowo. Sannan a ketare an je da wasu mutane 6 suka gamu da ajalinsu sanadiyar rushewar wani katafaren gini a can kasar Cote d'Ivoire. Banza ba ta kai zomo kasuwa.
banza ba ta kai zomo kasuwa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin karshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Abdurrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar da aka ji. Kamaluddin Muhammad kirke da zangon barka da karshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan Allah ba mu damana mai albarka.